Wani gari ne ake kira Dandano. Akwai wani mutum aka san shi da suna Adaji. Shi Adaji malami ne a makarantar sakandare da ke nan garin Dandano. An san shi Adaji mutum ne mai rashin hazaka, wato bai sakewa da mutane yana nan dum. Bai cika wasa da mutane ba sosai gaskiya, kuma shi ba mutum ne da ake saba ganin shi wai ma yana dariya ba. Kuma gashi nan babban mutum ne a jiki kuma mai ƙarfi ne, irin wanda ka gansu nan zaka san cewa wannan ba a wasa da su, kuma bai wasa kam da mutane sosai. Ɗalibansa ma tsoron shi suke domin bai sakewa da su. In an gan shi ma tsoro ake, domin idan ya ma yaro bulala sai jikin yaron na ya amsa. Kuma idan yaro na tafiya a hanya ya gan shi a daji, canza hanya ma yake yi, domin sun san cewa shi mutumin nan bai sakewa kuma bai wasa. Har ma da malamai ma wanda ma suke aiki tare su ma ba su yi tsira ba a hannunsa. Duk wanda ya gwada shi a daji gaskiya sai ya ji jiki, domin yana nuna musu hauka ba kaɗan ba. Har ma da ma su ma shugabanninsa a makarantar nan ba a ja da shi, domin an san shi mutum ne wanda kanshi ma sai a hankali, kaucewa ake mashi kawai. To akwai wata yarinya a garin Dandanon nan ake kiranta Kimama. Kimama kyakkyawar mace ce, kuma tana ji da kanta. Ita babbar 'yar kasuwa ce, gashi tana da kuɗinta. Ita tana nan tana harkokin kasuwanci ba kaɗan ba, tana tafiye-tafiye, tana da masu zuwa su sayi kaya, ita ma tana zuwa ta je ta saye a wurare. Mace ce kam da ta san darajar kanta, kuma tana ji da kanta nan ba kaɗan ba. Ga ita nan ma tana da gidan kanta, tana da motanta, tana da dukiya daban-daban. To shi a daji abu ɗaya kawai yake nema a duniyan nan, ya samu ya aure Kimama. Ta yi shekaru da yawa yana ta binta, wai yana son ta, ita kuma bai yi mata ba. Ba ta ma so mata ji zancen ma wai yana son ta. Tana gani wai ya za a yi a ce ita babban mace kamar ita da tana ji da kanta, sai shi wani a daji malami kamar shi ba ma wani kyau yake da shi ba, a ce wai yana son ta. Tana maganta ma fi shi aji. To me zai sa wai yana ce wai shi yana son ta babba kamar ita? Fushi ma take yi wani lokaci ma da shi, domin ya za a yi ya ganta ma wai ya ma rena mata wayo ne ma kawai, domin wani irin magana kenan, bai duba aji ne? Kuma abin da ke ƙara ma ita Kimama fushi shine shi a daji ya riga ya nuna wa kowa a garin nan cewa yana son ta. Shi da bai ma yi magana sosai da mutane, amma in dai ta kan ita Kimama ne, to a daji na surutu kam a kanta ba kaɗan ba. Yakan ga wa duk mutanen da ya san su ɗin cewa shi fa ga wanda yake so nan wurin, kuma ko a cikin mutane yakan kokari ya so ya mata magana, lokacin ma ta kauce ta bar shi a wurin. Amma duk wayannan ba su rage masa kwazon neman ta ba ko nuna mata cewa yana ƙaunar ta. To lokaci ya wuce, duk mazan da ita Kimama take sa rai wai za su yi aure, duk ba su zo sun yi kokari ba, sun tafi sun bar ta. Yawanci domin suna gani wata da girman kai, ko ba ta ji, suna ga kamar tana ji da kanta. Kowa dai da inda yake tunanin harkan ita Kimama. To ita da ta gan lokaci na tafiya, kuma duk mutanen take sa masu ido, ta gane cewa wasa da hankalinta suke yi, sai ta ce to bari ta yadda ta aure shi a daji kawai. Ranar ta gaya mashi cewa ta yadda za su yi aure, hai a daji murnan da ya yi kamar ƙaramin yaro, kamar wanda ya haukace ma kawai. Tsalle-tsalle yake ta yi, da kuma yana ta wasa da mutane ma da dama bai wasa da su. Haka dai Kimama ke ta kallon shi kamar tana kallon fim. Duk wanda ya dai gan shi ranar nan dai sai sun sha surutu kamar wanda ya sha giya. To shi dai ya nuna mata farin ciki, kuma ya nuna mata cewa ya ji daɗi, kuma zai mata kokari ya zama mata mai gida mai kyau. Ta ce to ba damuwa, Allah zai ba su sa'a.
haka suka ɗan fita kwana biyu suka yadda za a yi aure. To lokacin biki ya zo, tunda ita ce mai kuɗi sai inda ta yi da harkan, ita ce ta ɗauki nauyin auren nan, a haka kuma dole ita ce za ta sa abun da ranta ya gan dama za ta yi, kuma ita ta ɗauki nauyin daga fili, bikin, decoration ma, kayan da za a sa, har da ma nashi wanda ma za a yi abinci, har ma da mutane da za su yi waka. Mutanen ma da za a gayyatar da su, ita ta ga mashi ga mutane nawa ne zai zo da su, domin ita ta ba da nata umarnin kenan. Mutane sun kan gan wannan abin da ake ta yi mashi, suka ce masa, anya za ka iya kuwa a daji, ya kaman ana wasa da hankalinka ne, ana jujjuya ka inda ta gan dama. Kai ne fa mijin, kai ne fa za ka aure ta, bai kamata a ce mata ne ke ɗauki nauyin komai haka ba, kuma bai kamata ka batta tana yin wa'annan harkokin na ta gan dama ba. Shi kuma ya ce musu su bar su kawai, shi bai da damuwa da abin da ke faruwa, idan suna da damuwa to su ji da shi a wurin, amma shi dai tunda yana son ta, kuma duk ya gan tana son shi, ba abin da ya dame shi a wani abu kuma. Ranar biki haka ɗaya ya zo, ita kimama mutanenta su ne suka mamaye bikin nan gabaki ɗaya, su ne sayan ta sama da kasa, raba abinci ne, masu ba da dokoki da komai ɗaya mutanenta ne suke ta yin harkoki a filin na ranan. Su kuma mutanen a daji sun zo wurin nan kaman su baki ma suke, kaman irin mutanen da in suna wuce a hanya sai sun ga ana biki sai su shiga su zauna, sai a ce to gashi abinci ku ci, to irin wannan kenan. Abinci ma sai ganin dama aka yi a kai musu a wurin da suke zama, ruwan sha ma da lemu sai da roko. Shi ko ango, shi ko a jikinsa, shi kawai murmushi yake ta yi, gashi ya gan amaryansa na da kyau, tana jin daɗin ranta, yana auren yarinyar mafarkin sa. Ai ba abin da za a iya yi ranan nan da zai bata masa rai. An yi biki an gama, a daji ya shiga gidan kimama. To kamin dare farko ya wuce, kimama ta zaunar da a daji, ta gaya masa to ga dokokin da za a yi a gidan nan, kar ma a dade ba ka ji ba. Ta ce masa idan zai zauna a kujera, to ba zai fi sa kafafuwansa a saman kujeran nan ba, in zai zauna kafafuwansa suna ƙasa shi yana sama. Na ɗaya kenan. Babu kawo abokane gidan nan, ba ta so ta dawo ta gan wani ya zo na mata a gida ko wani abu haka, ba ta san shi, ko ta san shi ma ba ta son ganin mutane a gidanta. Yawwa, kuma ta ce masa cewa idan mutane gidansu ne maza su zo, gwadar da su ma, amma a sanar da ita kamun ranar da za su zo, so saboda san ko za ta yarda su zo ko kuma in za ta shirya masu abu. Yawwa, lokacin dawowa idan ya fita yawo, to ya san cewa fa ba zai je mata yawo da dare ya dawo mata gida ba, a'a, akwai lokacin da karfe 7 na yi tana so ta gan ya dawo gidan nan, kuma ba ta damu duk wani harka yake yi ba a lokacin. Yawwa, wanke-wanke a gidan nan shine zai dinga yi. Ta ce masa domin ba za ta inga mashi dafuwa tana masa wanke-wanke ba. Abincin ma ba wai domin ma ba ta so ya yi ba ne, abincin take so yi ba zai iya ba. Duk lokacin da yake kallon TV, idan ta zo abin da take so ta kalla, ya fasan cewa shi za ta kalla, domin ita take siyan TV nan kuma da biyan subscription duk ita take yi. Kar ma ya gan cewa shi yana da wani iko game da shi wannan TV. Sai kuma ta gaya masa cewa ya ga motanta nan, ya ma kauza idonsa daga wurin nan, ba zai ma je taɓa tuka mata mota ba. Lokacin da ya kai ya isa ya iya ya siya mota, to sai ya siya ya fara tukawa, amma natan nan ma ko koyan tuki ma ba zai ma yi a motanta ba. Ta gaya masa wayannan abubuwan da sauran abubuwa ma, sai ya ce mata haba amarya, me haka,
wani irin dokoki ne haka sai ka ce shi wani bako ne a gidan nan, shi ne fa mai gidanta, me zai sa ta kawo masa irin wannan dokokin sai ka ce wani almajiri? Ya ce mata gaskiya bai dace ba, ta ce masa dai na gaya maka. Haka ta tashi ta bar shi a wurin nan. To, kwanaki sun yi tafiya ya gane cewa fa ba wasa kimama take yi ba. Idan ya yi mata abu da daban daga dokokin da ta bayar, to takan ɓanka masa masifa, shi kuma sai zo na shiru kamar kaza da aka zuba masa ruwa, sai ba zai ce komai ba, sai ta bata hankuri dai zai ta yi. Kuma fa ba wai bai kokari ba, kamar da na ce kusan duk abin da ta ce ya yi yakan yi mata, amma ita kuskure kaɗan ma sai ta zuzzuba masa zuciyarta inda ta gan dama, shi kuma inda na faɗa kuma sai hankuri zai ta badawa. Mutane sun ga abin nan suka ce masa kai wai menene haka, ya za a yi ka bar matanka tana ta jujjuya ka a gidanka kullum ta yi ta maka masifa kamar ba kai ne mai gida ba. Wannan fa kai malam a daji da aka san ka babban mutum mai wanda ma ake jin tsoronsa, shine yau zaka zama haka, menene damuwan? Shi dai sai murmushi ya ce shi dai a bar shi da matarsa kawai, yana son ta haka bai da damuwa, duk abin da zai bata mata rai ba ruwan shi da shi. Wasu ma a bayan shi sai su ce ji malam a daji wanda ji inda ake jujuya shi kaman waina. Wasu ma abin dariya ma yake basu, wasu kuma damuwa suke yi daga zuciyarsu masa. Yan gidan shi kuma fushi suke ta yi da wannan harkan, amma shi kuma ko a jikin shi bai ma so ya ji inda na faɗa wai an ɓata ma matansa rai, kuma duk wanda ya so ni harka wai da zai ma tsokane ta ko ya bata mata rai, to wallahi sai ya ji ma mutumin nan. Haka wata rana ya dawo daga aiki sai ya ga matansa kimama tana kuka, ya shigo da sauri ya ce mata menene matana, menene ya faru, waye ya taɓo ki? Ta gaya masa wai kawarta ce fa Sadiya, sun samu wani ƙaramin matsala ne tsakaninsu, shine kamun ta sani Sadiya ta zo ta ga mata maganganun banza a gidan nan ta tafi. Gaskiya ranta ya ɓace, shi yasa ta shiga kuka haka, domin ita ba ta taɓa ganin irin wannan wulaƙancin ba. Ya ce what? Wace Sadiya za ta zo gidana ta gaya wa matana da nake kauna haka magana? To yana zuwa haka ya tashi da fushi da sauri ya nufi hanyar gidan Sadiya. Kimama ta roƙe shi ta ce masa a'a ya zauna mana, ai wannan bai shafe shi ba, ai wannan matsalan ko maganar mata ne, ina shi za shi? Ya ce ita ta bar shi dai, ba za a yi wasa da hankalin matar shi ba, sai mutumin nan ba zai yi komai ba. Haka ya tashi ya wuce gidan Sadiya. Yana haɗuwa da Sadiya haka ya ɓanka mata masifa, ya gaya mata kar ta ƙara ko a tunani ma ta gwada da matansa, idan ta yi ma matansa wani abu da zai bata ma matansa rai kuma zai ji mata a garin nan. Ya wawanke ta da maganganu gabaki ɗaya ya juya ya tafi. Sadiya ta tsaya ta ga abin mamaki, mene wannan mutum lafiyar shi haka zai zo ya yi ma wata mace magana da kawar matar shi da abu magana bai shafe sa ba? To ai wannan abin kamar magani kenan. Har ma da 'yan gidan shi duk wanda ya zo ya bashi shawara ko ya gaya masa wani magana game da matansa, to sai mutumin nan ya ji jiki, domin bai sakewa kowa ma. Duk abokanan kimama duk ya bi su ɗaya ya ga musu, ya musu gargadi, musamman wanda suke bata mata rai. Ko a wurin sana'arta ne, duk dai wanda ya yi wani abu da zai bata mata rai, to mijinta sai ya sa baki da kansa a cikin wannan matsalan, kuma yana tabbatar cewa ba mai cutanta kuma ba mai gwada mata. To da farko ba ta son haka, domin abin ma na jawo reni a waje, mutane na kallon ta da shi kamar ba su da hankali, shi ya zama kamar wanda bai san ma me yake yi ba. Amma daga baya sai ta gane cewa wannan mutum fa kamar santa da gaske yake da yake duk wayannan abubuwan, domin ta gan cewa duk masu mata wulakanci sun rage
masu ɓata mata rai duk sun daina, masu yi mata sata ma da cuta a shagunanta duk sun rage. Sai ta lura kam cewa matsalolinta da yawa sun rage. Sai ta fara jin daɗi kam domin abubuwan da a daji ke yi gaskiya suna kokari mata. Ita Kimama ba ta taɓa samun wanda ke iya tsaya mata ko yana mata goyon baya kamar shi mai gidanta nan ba. Lokacin ne ta gan cewa soyayya ma ya fara girma a zuciyarta a wurin shi. Dama inda aka faɗa dazu ba wai son shi ma take ba, dama ta duba shekaru ne na tafiya sai ta yarda ta aure shi. Amma yanzu gaskiya so ya shigo domin abubuwan nan da yake yi mata sun burge ta. Ta ce mashi me yasa yake yin duk abubuwan nan mata, ya ga mata shi kaunarta ne yake, santa ne yake daga zuciyarsa, ko shi ma ba zai iya taimake kanshi ba. In ya ga abun da zai bata mata rai ko zai cuce ta bai ma iya rike kansa, sai ya yi abin da zai tabbatar cewa ba a kara yin mata haka ba. Kai, ta ce masa gaskiya, ta zo da shi ranar ta ce masa gaskiya ba wanda ya taɓa yi mata duk abubuwan nan da yake yi, kuma gaskiya ta gode. Sai ta ce mishi ya yi hankuri, duk halin da take ta masa nan da muguntan take masa gaskiya ya yi hankuri. Wallahi ta yi tuba daga yau. Ta ce wani lokaci ba laifinta ba ne, maza sun sha cutanta ne, an yi mata abubuwa ne a rayuwanta, wulaƙanci ne, cuta ne, abubuwa daban-daban da ya sa ta tana fushi da maza, kuma tana gan kamar kowane namiji daya suke. Amma shi ya nuna mata cewa ba haka ba ne, kuma gaskiya daga yau duk irin wayan abubuwan take yin mashi ba za ta ƙara yi ba, za ta daraja shi da kyau, za ta bi da shi inda mata ya kamata ta bi mai gidanta. Kuma sai ya ji daɗi, kuma haka ya faru. Ta canza, ta zama mata mai biyayya da hankali, shi kuma ya ci gaba da mata kauna. Kuma daga baya ma duk masifan ma da yake ma mutane a waje ya daina. Haka dai suka yi zaman su lafiya, suka zama iyali ɗaya da yara da komai. Haka shi a daji ya juya daga mijin Hajiya ya zama mai gida. To mun zo ƙarshen labari. Mun gode da saurara da kuka yi a wannan labarinmu daga farko zuwa ƙarshe. Kar ku manta ku ga mana me kuka yi tunani da wannan labarin a wurin comment namu. Kuma abin da muka koya a nan cewa kai namiji ka daraja matarka. Kaɗai ka zama mijin Hajiya, domin a namiji bai kamata ba. Namiji ya kamata ya ɗauki nauyin gidansa, ya sa a kai shi, kuma a bi da shi a namiji. Amma kuma dai a nuna ma mata kauna, domin su suna daraja kaunan nan. Haka kuma yana kawo zaman lafiya a gida. To mun gode. Kar ku manta ku yi subscribe a wannan tashar mu, muna kawo muku labarai masu kyau daban-daban. Na gode.